Gaske yaro ne ja a yau ake aure na masoya baban gida ango Maryama amarya. A yau ake aure na masoyan juna baban gida ango Maryama amarya. Da fari Allah zan sa maka gina da dan basira ka karan masoya. Aure akai yau na bangis dan amana ya aure Maryam gunshi ta zama amarya. Ina maza mata duk ku zo mu gana farin ciki murna zamu taya ango amarya. A yau ake aure na masoyan juna baban gida ango Maryama amarya. Da sallama nan zo ni da na fara waka ta aure ciki ba gadara. Na ga masoya wata ne da zara ya kunya aure Allah ne ya tsara. Ku dauke juna zaman ku gyara dan kunya aure taro ku ka tara. Shi ne na zo ni da waka ta ya murna yaske zamani yaro nake sunana. Abun bikin nan naga taron masoya na kalli baki na kalli yan gari duka ga ango da amarya kuma sun ce kwalliya suna ta taku da daidai kamar haka. In kaga sarki ai kaga sarauniya ban ya yo aure Maryama ta zam amarya. A yau ake aure na masoyan juna baban gida ango Maryama amarya. Ga shawari da zana baki amarya ki damfe ango ki dinga mai biyayya. Kula da girki sannan kula da kwalliya ya daina kallon wata mace suke daya. Abinci kala kala girka amarya girka mai daɗi wanda zai ci manta. Hayya kai ashe baban gida yau ka zamo ango Maryama ko sai ta zama amarya. Yanzu ban giska daina kwana a cikin shago sai dai ka kwana a ɗakin amarya. Agunta Maryam ban giska ka zamo igo bakin gida inuwa ne ga amarya. A yau ake aure na masoyan juna baban gida ango Maryama amarya. Kamar da wasa gada ma a can yola na shi da Abdullahi na ce yan dabto. So ka kira mu sun ce auren an daura yayu abokai muna maku san barka. Allah ya ba ku zaman lafiya haka da kai da in takarar aji kukanku. Hayya kai a yau ake aure na masoya baban gida ango Maryama amarya. baban gida ango Maryama amarya. Baban gida ango Maryama amarya.